production. My voice like call. I then the Russia. All the prank game. I then the Russia. Yeah, you are doing. I then the Russia. Whatever, let me. Then the Russia. My voice like baka ba ma sallama ga ido kadan kada to yanzu da Allah dai da abinda mutum ya zo da shi za haka ka ga mai haka ne to yanzu ma Allah na zo da shi a ga abin ku ma don gona ka san ya haka sai ka fada wani ne ya tare mu rawa ya hana ni rawa gaban haka to ni ce a kauda mun da shi a kauda shi kawai wani mutuwa irin na kaji ka gane na yi tunani mai jogowa to yanzu ya ga jangalo ya ga mu kome za a yi ma yanzu kai wai tsaya za ka kashe kuɗi da yawa to saboda zan ɗaura wani dole sai ka da ɗan maraƙi ja boka lu kuma to mara da wannan kenan da jinjirin jaki hadi na ga malam sai na ga jinjirin jaki ba ni ba shi da doka ko da za ka jinin kawai za a amfani da shi a ashe ba malam ba za ka ja magan ka kenan a ya hakuri a kara maka ya hakuri guri abin da aka ce zai kai 150 ni za ka ba nawa dai dubu 150 ni za ka ba gaban ba ce ta rayuwa a dole kasa tunda ba kashe ba gaban hanzi bai tare ma to ai uwa ta ba uwa ta ya kashe ba ko sai yanzu mai dalla kai ka kai dalla na ga yi wani kama kama kake min ne wai to an ga ma ba shi ko ba da ba duniya eh dan ta bara ta ci uwa ta shiko ba zai bari wani dare yayi be o tangara o tintanga wani tsage idan ka na banza ne brazil check a love and joe baby turn around and dance might be mini junkers all these girls they be local